a halin da ake ciki a yanzu ana ci gaba da yunkurin amfani da hanyar diplomasiya domin kawo sulhu da daidaito tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka domin kaucewa sabon rikici mai girma bayan watanni na tashin hankali wanda aka kwashe kusan kwana 40 ana gwabza yaƙi tsakanin haɗin gwiwar ƙasar Isra'ila da Amurka da kuma ƙasar Iran a ɓangare ɗaya, inda ɓangarorin biyu suka dinga kai wa juna hari da farmakar kadarorinsu da kuma duk wani abu da za su iya, wanda hakan ma ya janyo wato rufe mashigar ruwa ta Hormuz wadda take da muhimmanci a batun tattalin arzikin duniya, musamman hada-hadar man fetur da iskar gas, kuma hakan ya janyo girgizar tattalin arzikin duniya. To baya ga kwana kusan 40 da aka wato ɗauka ana gwabza yaƙi, to kuma an samu shirin tsagaita wuta tsakanin Amurka da ƙasar Iran, kuma baya ga wannan lokaci ne zuwa yanzu ake ta ƙoƙarin kai kawon yin sulhu tsakanin ƙasashen biyu, inda ƙasar wato Pakistan ta zama babbar ƙasar da take shiga tsakani domin ganin an sulhunta ƙasar Amurka da ƙasar Iran. To a wannan mako daga jiya zuwa yau akwai wata muhimmiyar ziyara da shugaban rundunar sojin ƙasar Pakistan General Asim Munir ya kai zuwa birnin Tehran na ƙasar Iran, wanda kuma wannan ziyara ta janyo hankalin duniya sosai domin bayanai muhimmai sun fito dangane da yadda shi ya zama wakilin ƙasar Pakistan, kuma wanda ya ɗauki wato bayanai da ƙudurori da buƙatun ƙasar Amurka kuma ya gabatar ga ƙasar Iran, inda kuma shi wato General Asim Munir ɗin ya tattauna tare da manyan jagororin ƙasar Iran. To a fashin bakin namu ne za mu dubi wannan ziyara ta General Asim Munir, shugaban rundunar sojin ƙasar Pakistan wanda ya kai ƙasar wato Iran, mu ga waɗanne abubuwa aka tattauna kuma waɗanne bayanai ne suka fito wanda suke bada haske dangane da halin da ake ciki na yiwuwar samun sulhu tsakanin Amurka da Iran ko kuma yiwuwar barkewar yaƙi. To da farko sai mu duba mu gama menene ma'anar ziyarar General Asim Munir zuwa wato ƙasar Iran a wannan lokaci mai muhimmanci. To muka zurfafa a bayanin namu za mu ga ziyarar General Asim Munir zuwa birnin Tehran na ƙasar Iran yana nuna cewa tattaunawar zaman lafiya tsakanin Iran da Amurka ta shiga wani mataki mai matuƙar muhimmanci. Ƙasar Pakistan tana ƙoƙarin taka rawa mai muhimmanci a matsayinta na mai shiga tsakani, saboda ta tabbata tana da dangantaka mai kyau tsakaninta da Iran da kuma Amurka da kuma sauran ƙasashen Larabawa na yankin Gulf. So da haka ita ƙasar Iran ita ƙasar Pakistan kai da take kallon kanta a matsayin wato ƙasa mai daraja da kima a idan ɓangarorin biyu masu rigima da juna. So da haka tana ganin akwai wata muhimmiyar rawa da za ta taka, don haka ta ɗau ragamar wato kawo sulhu tsakanin ɓangarorin biyu. So da haka ziyarar shugaban rundunar sojin Pakistan ɗin a maimakon jami'an diplomasiyar ƙasar Pakistan yana nuna cewa ana tattauna batutuwan tsaro da kuma soja kai tsaye dangane da wannan dambarwa kenan, musamman game da yiwuwar sake kai hare-hare idan wato tattaunawar sulhu tsakanin Amurka da Iran ta rushe. Don haka muka dubi ilimin dangantakar ƙasa da ƙasa ma don mu fahimci yadda abubuwan suke a yadda mahangar duniya take, za mu ga cewar wannan yanayi yana da alaƙa da abin da ake kira da mediation theory, wadda wato hakan yake bayyana yadda ƙasashe masu matsakaicin ƙarfi kamar ita Pakistan ɗin ke shiga tsakani domin rage tashin hankali tsakanin manyan ƙasashe. Don haka muka dubi bayani irin na masana irin su William Zachman, za mu ga sun nuna cewa masu shiga tsakani suna taka muhimmiyar rawa idan ɓangarorin rikici suka kai matakin da yaƙi zai jawo musu asara fiye da amfani, kamar yadda ake gani tsakanin Amurka da Iran. So da haka Pakistan tana amfani da matsayinta na ƙasa mai wadda take da alaƙa mai kyau tsakanin ɓangarorin biyu
domin ƙoƙarin samar da mafita wadda za ta samar da maslaha tsakanin ƙasashen biyu, kuma duniya ma ta samu salama idan aka samu wato sulhu. To baya ga haka kuma sai mu duba mu ga me yasa har yanzu ake cewa akwai wato manya-manyan abubuwa da suke ci gaba da kawo saɓani da rashin fahimta a tsakanin Iran da Amurka, duk da ci gaban tattaunawar da ake ta yi kullum cewar ana tattaunawar sulhu, amma kullum bayani ya tashi fitowa za a yi bayanin cewar har yanzu akwai manya-manyan wasu dalilai wanda ba za su bari a samu sulhu tsakanin kasashen biyu ba. To me hakan yake nufi dangane da wannan tattaunawa? To muka duba hakan za mu ga babban dalili shine kowane bangare, wato Iran da Amurka, kowanne suna ƙoƙarin kare manyan muradunsu. Ita Iran tana son a ɗage takunkumin tattalin arziki da aka ƙaƙaba mata na tsawon shekaru, kuma a dawo mata da kadarorinta da aka daskarar aka ƙwace, sannan a bata tabbacin cewa ba za a sake kai mata hari a nan gaba ba. Ita kuma Amurka a nata ɓangaren tana son Iran ta rage shirinta na makamashin nukiliya da kuma tasirinta a yankin gabas ta tsakiya, musamman dangane da yadda take tallafawa ƙungiyoyi wanda ita Amurka da Isra'ila suke ganin ƙungiyoyi ne na ta'addanci, wato ƙungiyoyi kamar irin su ƙungiyar Houthi a yankin Yemen da ƙungiyar Hezbollah a yankin Lebanon. So da haka ko da ana tattaunawa, har yanzu akwai babbar rashin yarda tsakanin ɓangarorin biyu kenan dangane da wannan wato muradai nasu na ɓangarorin biyu. Don haka ne ma muka dubi ilimin dangantakar alakar ƙasa da ƙasa, ma za mu ga cewar masana irin su John Mashaniya sun nuna cewa ƙasashe ba sa yarda da juna gaba ɗaya saboda tsarin duniya yana cike da rashin tabbas. Saboda haka Iran tana ganin Amurka tana neman raunana ta ne domin kare Isra'ila da kuma muradansu, ita Amurka da Isra'ila a yankin gabas ta tsakiya. Ita kuma Amurka tana kallon Iran a matsayin barazana ga tsarin tsaro na yankin gabas ta tsakiya. So da haka wannan rashin amincewa shine tushen ci gaba da samun saɓani da ake samu har kullum idan an zauna teburin sulhu domin tattaunawa tsakanin Amurka da Iran. To baya ga nan kuma sai mu duba mu ga wannan mashigar ruwa ta Hormuz har kullum da ake maganarta, wani irin tasiri take ci gaba da yi ga tattalin arzikin duniya. To ita wannan mashigar ruwa ta Hormuz tana da muhimmanci, kuma har kullum in za a yi batun bayanin rigimar Amurka da Iran to fa dole a yi magana a kanta, kuma a ƙara jaddada matsayinta da tasirinta. Don haka rufe mashigar ruwa ta Hormuz yana daga cikin manya-manyan abubuwan da suka firgita tattalin arzikin duniya a wannan lokaci da ake wannan rikici. So da haka wannan mashigar ta ruwa ta Hormuz tana da muhimmanci sosai kenan, saboda kamar yadda aka tabbatar kaso mai yawa, kusan kaso 20 na man fetur da iskar gas na duniya yana bi ta wannan mashiga kafin ya kai ga wato kasuwar duniya da ake hada-hadar man fetur da iskar gas. So da aka manyan kasashe ma na larabawa na yankin Gulf har ma kuma da ita Iran din duk sun dogara ne da wannan mashigar ruwa domin manya-manyan jiragen ruwansu na man fetur su yi dakon man fetur zuwa kasashen da suke kaiwa a matsayin wato domin siyarwa. So da haka duk wani rikici a wurin da yake na wannan mashigar ruwa ta Hormuz to yana haifar da tashin farashin man fetur a duniya, kamar yadda muka gani a yanzu a duniya kowace ƙasa kusan wato an samu tashin farashin man fetur, kuma wannan yakan janyo tsadar sufuri, wato ababen hawa da suka danganci jirgin sama, jirgin ruwa, motoci, babura da sauransu, wanda da kuma kamfaninnika da suke amfani da wato man fetur da iskar gas, wanda hakan shi kuma yake haifar da hauhawar farashin kayayyaki a duniya baki daya. So da haka kasashe masu tasowa musamman Afirka da yankin Asia suna fuskantar matsin tattalin arziki sosai saboda dogaro da makamashin man fetur na kasashen waje da iskar gas. So da haka wannan shine cikakken bayani dangane da yadda ita wannan mashigar ruwa ta Hormuz take ci gaba da taka muhimmiyar rawa a wannan yaki. To baya ga nan kuma sai mu ga wata rawa ita kasar China ke taka a wannan rikici, domin yanzu kasar China
ta fito ta bayyana sosai, tana da ruwa da tsaki a wannan rikici, musamman yadda ake ganin ta babbar kawa wadda take tallafa kasar Iran. To idan muka duba za mu ga kasar China dai tana taka rawa mai matukar muhimmanci, saboda ita ce babbar mai sayan man fetur na kasar Iran. So da haka ita China tana son a samu zaman lafiya, domin tattalin arzikinta yana buƙatar ci gaba da samun makamashin man fetur da iskar gas ba tare da katsewa ko samun tangarɗa ba. Haka kuma ita China tana ganin wannan dama ce da za ta ƙara tasirinta a siyasar duniya ta hanyar shiga cikin warware rikicin da yake faruwa, da hakan zai bata wani matsayi na daraja. Don haka ma wannan matsayin ya fara samuwa, shi yasa a 'yan makonnin nan shugaban Amurka Donald Trump ya kai ziyara kasar China, wato dangane da kokarin sake wato samun alaka mai kyau da kuma kokarin tattauna batun yakin Amurka da Iran, da ganin yadda ita kasar China za ta taka rawa wajen ganin an wato rarrashi Iran ta sauka daga kan kujerar naki da ta hau dangane da wannan yaki. Saboda haka kasar China tana da matukar wato rawar da take takawa a cikin wannan wato rikici. Don haka ne ma muka dubi dangantakar alakar kasa da kasa a yadda take tafiya, za mu ga manyan kasashe suna amfani da rikice-rikice wajen ƙara tasirin su da rage karfin abokan hamayya. Saboda haka a nan za mu ga kenan China tana ganin idan Amurka ta shiga cikin dogon rikici a gabas ta tsakiya, hakan zai rage hankalin Amurkan ya rage karkata ga yankin Indo-Pacific, musamman batun yankin Taiwan, wadda ita kuma Amurka yankin Indo-Pacific da batun wato makomar kasar Taiwan yanzu shine babban abin da ya fi ɗaukar hankalin kasar China, kuma wanda kake ganin idan hankalin Amurka ya karkata kaɗan zuwa wani guri ba ga wannan yanki ba, to hakan wata wato alfani ne gare ta. So da haka wannan shine abin da masana ma irin su Graham Allison suke kira da great power competition, wato ƙoƙarin wato gasa da gogayya tsakanin manyan ƙasashe a duniya. To baya ga nan kuma sai mu duba mu ga da ƙarshe menene makomar wannan rikici tsakanin Iran da Amurka daga ƙarshe. To akwai yiwuwar za a ci gaba da tattauna duk da barazanar soja da ake yi. Duk bangarorin suna son nuna ƙarfi. Amurka ko da yaushe tana barazana da nuna ƙarfi, amma ita ma Iran tana ƙoƙarin mayar da martani daidai da yadda aka yi mata barazana, domin ta nuna cewar fa ba za ta ba da kai bori ya hau ba, kuma a shirye take ta mayar da martani daidai da yadda aka yi mata. To amma duk da haka kasashen biyu na Amurka da Iran suna tsoron mummunan sakamakon da yake cikin yaƙi, musamman tun da sun gwabza tsawon kwana 40, sun auna asara, musamman Amurka yadda ta ga asarar da ta yi. So da haka suna taka tsantsan, musamman Amurka tana tsoron tashin farashin makamashin man fetur da iskar gas, da kuma yadda shi shugaba Trump yake kallon rikicin siyasa a cikin gida na Amurka, da yadda Amurkawa suke nuna rashin goyon bayan su ga wannan yaƙi. Ita kuma Iran tana fuskantar matsin tattalin arziki da takunkumi da yake kanta, da kuma yadda ita ma yakin yake cinye mata kuɗi. So da haka wannan yana nuna cewa kowane ɓangare yana neman hanyar da zai samu nasara ta siyasa ba tare da shiga mummunan yaƙi ba. So da haka kowane ƙasashe, duka ƙasashen nan biyu na Amurka da Iran suna taka tsantsan, sun ga yadda suka gwabza yaƙi tsawon kwana 40 ɗin nan, sun ga asarar da suka auna. So da haka yanzu tana taka tsantsan. Wannan shine a takaici.